duniya suke so su samu abun duniya suke so su tsire da shi sun samu abun duniya yanzu kokari suke ya za su tsire da shi babu ruwan su da martabar sa wanda ya shi ya kawo mu karkashi yadda aka hana ni in je wurin shugaban kasa in masa bayanin wannan komiti da ya bani in masa bayanin me muka gani me muka binciko nawa muka gani wannan account din da CBN suke takama da shi domin mu abin da muka sani wannan kudi dala billions 171 da suke investors account kudin gwamnati ne domin babu wani investor da zai zo ya kawo dala billion 1 a ce SS busu sani ba dokar kudi ta kasa ta ce duk wanda zai zo ya investing din kudi suka kai wannan adadi zai sanarwa da security kuma security busu sani ba to ya kai har aka tara dala billion 100 dala billion 171 ba tare da jami'an tsaro sun sani ba kuma investor su wani investor a ina aka samu wannan kudin a Najeriya kudaden mu ne da ake talawa na charges banda abubuwan da banki suke koyewa ba sa ba gwamnati dan haka bai kamata Najeriya ta ci bashi ba bai kamata ana kun mu bashi ba wasu ɗan Najeriya ne suke rantawa Najeriya kudin Najeriya ake ƙara mai da ƙasa baya wannan shine dalilin da yasa muka ce za mu sanar da ku ƴan jarida ku sani ga abin da ake ciki kuma zuwa sati mai zuwa Allah ya yarda za mu ci gaba da press conference takaddun da muka baku yanzu za mu ƙara muku kuma abubuwan da muka gani nan gaba sannan muna kira da mai girma shugaban ƙasa wannan kwamiti da ya bani da ya gaggawa ya neme ni ya ji me yasa aka tsaye da ni ban zo wurin shi ba in ma an zo an gaya mai wata magana ya ji me aka gaya mai faɗa masa duk abin da aka faɗa mai ba gaskiya ba ne muna yi ne don martabarsa don darajarsa don saboda 'yan Najeriya don saboda future 'ya'yanmu da jikokinmu kuma mu ma muna yi ne don mu samu daraja babu hanyar da ba a biyo ba mun ki ta sasanci mun ce sai dai a buɗe wannan account a tura kuɗi cikin account ɗin gwamnati mu shi ne abin da muke nema wannan abin guda jika zaure ka ce shi gwamnan babban banki ya yi ta wurin kai kun gayyace shi ya zo ya yi bayani amma sai daga baya da ƙyar ya samu ya zo shin har ma kuka nemi a ranar watakila yana tsammani ko za a ɗaure shi ne a koni zargi da kai ka ce ma canza wannan fasalin kuɗin da aka yi saboda maganan kwamitin nan ne me yasa ka faɗi haka abin da ya faru shi ne domin ya san cewa shugaban ƙasa ne ya samu wannan aikin kuma ƙasa ba a san aikin da muke ba mun fito mun faɗa ba an ƙirƙiro canja wannan kuɗin ne domin a nuna hanyoyin da kuɗi suka mutu domin a binciken da muke babu inda za a nuna inda trillion 4.5 aka kashe su babu dalili saboda haka babu dalili saboda haka a yau wannan canja kuɗi saboda bincikenmu ya dakata ne a dakatar da bincikenmu a kuma nunawa mana cewa an karkatar da hankalin Najeriya maimakon bincike da muke yi shugaban ƙasa ana hankalinsa ya koma wurin canja kuɗi da challenges da zai fuskanta da sauransu mu kuma nan ana dakile mu an hana mu mu ganshi wannan shine dalili CBN ta canja kuɗi ne saboda wannan binciken trillion 89 da billion 100 da muke yi shi yasa aka kirkiro wannan sannan akwai wasu policies wasu dokoki da CBN take ta ɗaukowa duk don ta karkatar da hankali akan wannan bincike namu amma guda jika zaure kai a wajenka shi Godwin Emefiele gwamnan babban bankin nan babban ɗan cin hanci da rashawa ne kenan to abin da ke faruwa ya nuna haka domin kuɗin da ake tarawa da kuma kuɗin da ake ba gwamnati da kuma shi kansa dokokin da ya karya ya mallaki share a bankuna ya mallaki ma bankuna ta ƙarƙashin ƙasa abubuwa da yawa ya mallake su wanda ya saba doka yana kan wannan kujera ya mallake su sannan irin
yadda yake zuwa da abubuwan da zasu kuntatawa kasa ya nuna ba ma masoyin Najeriya ba talaka bane ko ba masoyin General Muhammadu Buhari bane domin ko wannan dokar da ya kawo ta cewar ba za a cire kuɗi ba ya wuce 20,000 so ake yi mutanenmu da suke ƙauyuka masu sai da dabbobi da kayan abinci wanda ba sa mu'amala da banki su ake so a kariya sannan ana so a kariya yaran mu matasa da suke POS kusan mutum miliyan 18 a Najeriya da suke cin abinci ta hanyar POS su dauko cash wanda yake bukata su bashi ya dan sallame su suna samun abinci su ma ana so a kashe saboda haka so yake yi ya kare ya kashe kasa gaba da saboda ya aibe dukiyar kasa yanzu haka ya fi Najeriya azu kusa azikin kasa a hannun sa yake yawa kusa da ƙarshe kun so da ku cafke shi a ranar da kuka gayyace shi a ofishin hukumar DSS shin me yasa kuka yi hakuri kuka ba da bailin sa a lokacin abin da ya faru ya kawo uzuri guda biyu ya ce yana da taro na IMF akan bashin da za a ci a Najeriya a America shi da minister of finance za su je su yi bribe na biyu baya da koshin lafiya akwai magungunansa da yake sha a gida na uku jininsa ya hau hankalinsa ya tashi saboda ya ga yayi awoyi a je so wannan ta sa hankalinsa ya tashi shi kuma da yake shi DG mai adalci ne mutumin kirki ne baya san fituna sai ya ce to a kyale shi a ranai a ci gaba da bincike ya je ya aiwatar da wannan aikin kasar amma ya duk takardun da muke bukata da kuma san da aka ce ya dawo shine muka sake shi a beli yanzu haka a zaman beli yake yawwa to a ƙarshe ka ce ka zargi wasu mutane da suna hana ka zuwa ganin shugaban ƙasa domin kai masa waɗannan bayanan shin waɗanne irin mutane ne waɗannan ne to waɗanda ni dai waɗanda suka nake gani sun hana ni zuwa ganin shugaban ƙasa na farko dai dan uwana protocol shi yake kai ni kuma shugaban kasa ya ce mun duk sanda nake bukata in zo in gan shi in biyo ta gurin sa kuma ya tambaye ni wa nake so ma ya hada ni da shi nace shi zai hada ni da shi saboda shi yake kai ni nace bai kamata in tsallake shi ba farko shi yake kai ni kuma yanzu in nuna wani kaga ban yi dade ba kuma yaya na ne gidan mu da saboda haka na dogara amma ni dai shi ya hana ni in ga shugaban kasa domin ta hanyar sa nake ganin shugaban kasa kuma shi shugaban kasa ya ce in gani in zan gan shi shi ya ce da ni ba zan ga shugaban kasa ba ba kuma caye ba zan ga shugaban kasa ba caye na daina ganin shi ni kadai sai dai in je in rubuto takarda in ma za mu gan shi a kwamitance wanda zai iya daukar lokaci a ce ba a approving ba a fadda takarda tunda ni san da nake zuwa na gan shi ya ba da wannan kwamitin daga ni sai Allah sai shi na je ya ba da wannan kwamitin daga ni sai Allah sai shi ya ba ni wannan aikin kuma sai da ya ce min amana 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 har sau uku ya gaya wa DGSS amana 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 ya sa muka rike wannan amana to na yi mamaki da aka hana ni aiki irin wannan babba da zai taimaki shugaban kasa da zai taimaki Najeriya a biya duk bashin da ke kasar nan dala ta kare farashin komai ya sauka a samu sauƙin rayuwa shugaban kasa ya tafi cikin aminci a ce an dakatar da ni so waɗannan da suka tare ni ina bincika akwai soyayya ga shugaban kasa ko a zaman sa da suke da shi tare da har za a irin wannan aiki da zai bani da na sadaukar da rayuwata kullun ana yakata ana ta mitin a kaina a kan rayuwata so amma a ce an dakatar da ni an hana ni zan gaya masa so wannan shine abin da yake tsorata da ni so na kusa da shi su suka hana ni da shi shikenan wannan rubul gudaji ka zaure mun gure kwarai sai idan mun ji yara ta kaya daga bayan wannan zantawar. Insha Allah nan da sati mai zuwa za mu ga kuma bincike mu ya nuna me ya kamata abin da ya dace mu sanar da ku za mu sanar da ku cikin ikon Allah kuma za mu ba ku takardu kamar yadda na ba ku yanzu.